Kenembe, let's see to the guy, Bangalan Jamus. Kadem bela leh zaburo ke kelu takanung kurma de jamus. Kadem be. Why? Why? Kadabela ne ne zaburo ke kelo. Tati to de ga bangalan jamus. Dembe guruma da de jamus. Bahagian Allah ba wai gidan wando Kadem bela anda ucilmina bius akana almajerom bahagwan kwando daga bangkalan jamus bahagwan biu daga bangkalan kudu. Kadem be bahagwan biu daga bangkalan kudu. Why? Yamutu. Bahagwan biu de kabangalan kudu. Almajirum bahagwan wando de kabangalan jamus. Wallahi kadene zanya. Kunne ya fayi dini fa. Yau masu dan bana kaba ko za ku koma. Ko ba dikin nan wanka fa. An samu aka fi. Yau ai kun yi dambe. Masu dan bana kaba a shirya. Dokon bahagwan Musan Kaduna daga bangaren Jamus gidan Jamban National Chairman na kasa Aminu Gaura Goje da ke birnin Lagos Alaban Rago Goje Lokalo. Inuwa Shagon bahagwan Sani Mai Maciji daga bangaren Kudu. Kadem bela an taka tsakanin dogon bahagwan Musan Kaduna shine mai kula mai gajeren wando na Jiz Hari daga bangalan Jamus
inuwa shakwa ba hakon sani mai maci da shi ne mai fito wato daga bangaren kudu Wai jama'a na kallon ka do gombe hakon Musan Kaduna inuwa sha gombe hakon Sani mai maciji daga bangaren kudu kuda na kallon ka inuwa la haula fi sha'atillahi wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil adhim kai dambe kai dambe to gombe hakon Musan Kaduna daga bangaren Jamus shine mai hula baka akan inuwa sha gombe hakon Sani mai maciji shine mai bakin wando daga bangaren kudu kowa ya shi arewata sunnatu kudawa sunnatu kowa ne safiyar kai ya da ina shi kawo ya da ina shi kawo ya da kuda sai shu wai la haula fi sha'atillahi ba kokowa banda kokowa ba ya ran dan bane ku ba aiwa ba ya ran dan bane ku banda kokowa duniya ce take kallon ku yanzu eh banda kai menyi dan shi menyi dan shi kada be dogon ba hakwa Musan Kaduna daga bangaren Jamus inuwa sha gon ba hakwa Sani mai maciji daga bangaren ga dambe na an dawo cirmi na biyu tsakanin ba hakwan dogon ba hakwa Musan Kaduna daga bangaren Jamus shine mai fatawa hula aka inuwa sha gon ba hakwan Sani mai maciji shine mai bakin wando daga bangaren ku ba kokowa dogon ba hakon Musan Kaduna inuwa sha gon ba hakon Sani mai maciji daga bangaren Jamus ga dambana tsakanin garko autan mamman daga bangaren Jamus shine mai koran wando ba hagon corona balar daga bangaren kudu shine mai bakin wando dambe gursun da gursun kowa nono ya ise sai ne ha da buroke kallo wai na gode pa
wai garko autan mama jama'a sun kace Allah sa ka kira mallam Audu ka tambaye shi dan bene da bahagon corona bare zai bahagon ne yake wallahi tabu bahagon na a hankali yana da hadari kuda sun kace bahagon corona bare bahagon corona bare garko autan mama garkuwar autan mama daga bangaren arewa shine mai wando kore rodin kore ya rodin rodin yellow bahagon corona shine mai fakin wando dogo daga bangaren kudu in za ku yi kudu ka damban nan alƙalin wasa yana ci ba haka ake damba ba ga ku da ƙarfi amma kun tsaya har yanzu ba a gane muku ba ya su madda ba hakon corona bala ta ga bangaren kudu ga dan banna kai hoto dan ba ba wasa bane dan ba ba wasa bane ba yawa cikin da bare wai garko autan mama ya su madda ba hakon corona bala cikin da bare cikin da bare wai ba hakon corona bala garko autan mama da ne hada broke kallo ya saka da ya saka da bahagon corona virus bahagon corona virus bahagon corona daga bangaren kudu shine mai dogon wando bakin wando daga bangaren kudu bahagon auta garkuwar autan mamman daga bangaren jamu shine mai koran wando garkuwar autan mamman nan da ba haike shi wai bahagon corona kare ya targade rauni Allah ya kare hankali dai alquran wallahi tallahi wannan kudumai sai a hankali bahagon corona me ya faru kai wallahi ba abu sabon ka san ya yi ba ma ya tsa kewayen wa zami ba ruwan wallahi ka yawa la ilaha illallah bahagon corona garkuwar autan mamma kada be corona wai muhammad sani kada ganin jabban nan la ilaha illallah kai jama'a buga wallahi ya mutu san ya kai ta kale shi ran kamar ya tsatsin da ba uwar ku da ba ha sadiq ka shirya inuwa ka shirya ba hakon corona ba wani wai ba wallahi ba abu safa ko biya yi o ne kai an fara ba abu safa ba za a da ka shi ba hakon corona ga dambe na ne ha za buro kai kallo ka sanar su bi cikin larura na ne su za buro kai kallo anan ne wallahi alquran yawa anan ne wallahi biya su hakon corona bala kenan daga bangaren kudu ga dambe na an take tsakanin autan garba daga bangaren jamus shine mai gajeren wando na jes hakon wuta wuta shine mai bakin wando daga bangaren autan garba daga bangaren jamus ba hakon wuta wuta daga bangaren gurmada kai autan garba jama'a na kallon ka ga damban nan ne ha za buro kai kallo ya mutu autan garba ya su madda ba hakon wuta wuta daga bangaren gurmada wai ka damban nan ne ha za buro kai kallo abini mun kwashe da musallaci subi
ya mutu autan garba autan garba ya kashe bahamba wuta wuta daga bangaren gulumada yawa al'umma aljani ya haye screaming da farko yawa sai na biyu kuma idan Allah ya يا لادن فدي يا واني نيرا داري بيري تشيك يا دنيا انتنم بحقون نصراوا يا هاي سكريمن نتا قدام بنا انتا كات اكانم بحقون كورونا بالاس كنتي تونيكا بانغالان جاموس نارزة دا الله كوين زا كوين من تلا ابنزا عروفي برا اولان دنبا دا دقيوة دا ميرا برا اولان Kareme, Tito daga bangaren Jamus, Bahabon Kurana Bala daga bangaren Kudu. Kalebe, nanti tu ada kebanggaan Jamus. Bahagwan kula na bala daga bangaren Kudu dan ita bahagwa aure ce ka bukata na hankali yana da mugu hadari sabiri ya kashe mana bahagwan ya kashe mana malan Audu kai dan tsito يا بطل زيتو كاوشي Kawashi, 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 Kawashi.